Sadaqallahu azim. Masauraran mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na fahimta fuska. Shirin da gidan rediyon jihar Kano uwa maba da mama yake kawo muku a kowane mako a daidai wannan lokaci ta tagwayen tashoshin mu guda biyu na AM da FM ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Khalil, wanda nake sanar da masu sauraro cewa a daidai wannan lokaci malam yana wannan ɗaki namu na gabatar da shirye-shirye. Akaramakallah, a madadin masu sauraro da hukumar rediyo mu ma barka da zuwa. Barka ka dai. Na'am. To alhamdulillahi, kamar yadda masu sauraro suke biye da mu a kullum, za a iya kama mu a kan mita 89.3 a wayar ka ta hannu ko a ina kake. Haka kuma za ka iya kama mu a kan yanar gizo-gizo www.radiokano.com.ng, sannan za ka iya kama mu a manhajar Play. Kamar yadda aka saba bisa al'adar wannan shiri, za mu fara koma ga malam domin gabatar da shimfiɗa, sannan daga bisani akwai wasiƙu na masu sauraro za mu karanto insha Allah. Akaramakallah, bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A har kullum ba za mu gushe ba, kuma akwai tsohon shugaban 'yan sanda wato Gambo Jimeta, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. An dai san tsohon ɗan sanda ne wanda kuma ya ba da gudunmawa mai yawa a wannan ƙasa a rayuwarsa da lokacin da yake ɗan sanda da ma bayan ya ajiye aiki. To shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai Malam Rabi'u Malam Babba Ja'in, masanin Qur'ani, hafizi kuma almajirin ɗaya daga cikin hamshakan malamin Qur'anin nan, gwani wato gwani ɗan birni. To shi Malam Rabi'u Malam Babba Ja'in ɗaya ne daga cikin almajiran gwani ɗan birni. To Allah ya masa rasuwa, mutumin kirki, laminsa yake mutumin arziki, mutumin kirki. Sannan kuma akwai Alhaji Lawan Wudilawa, wanda yake tsohon ma'aikacin Kanufda ne. Allah ya yi shi mutum mai kazar-kazar, mai himma da ƙwazo, mai haba-haba da mutane. To shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Mustapha Abubakar Ɗorayi Babba, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai Justice RD Muhammad, wanda yake nan Sharaɗa, wanda yake an san shi tsohon ma'aikacin shari'a ne kuma gogaggen ma'aikaci. To shi ma Allah ya masa rasuwa. Sannan kuma akwai Malam K, wanda aka fi sani da Malam Kabiru bin Umar, wanda yake tsohon ma'aikacin zane ne, wato gwani ne daga cikin gwanaye na harkar zane na gida da shauransu. To shi Malam K ko kuma Kabiru bin Umar mutumin kirki ne, mai mutunci, mai haba-haba da mutane, mai sauƙin kai, kuma wanda yake da son alheri da kuma komawa ga Allah koyaushe. To shi ma Allah ya masa rasuwa. Muna roƙon kuma Allah ya ba wa mai ɗakinsa lafiya da za ta ci gaba da rayuwa da ita da surukarsa. Akwai kuma Hajiya Fanta Abacha, wadda ita Hajiya Fanta ƙanwa ce ga shugaban ƙasa marigayi General Sani Abacha, kuma ita ce mahaifiyar Sanata Lado da kuma ɗan uwansa wanda yake shugabantar gidan radiyo na Garanti da shauran 'yan uwansu. To Allah ya mata rasuwa, mutum ne kirki, mai zumunci da sada zumunci koyaushe ba ta gajiya. Sannan akwai Hajiya Gaji Alhaji Baban Gwari, wadda take mace ce mai himma da ƙoƙarin faɗar gaskiya, kuma Allah ya mata rasuwa. Sannan akwai Dr. Abdulmalik Abdulmumin, ma'aikaci a asibitin Aminu Kano, mutumin kirki, mai mutunci, mai haba-haba da mutane da kuma himma da ƙwazo akan aikinsa. To shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Ahmad Dan Fulani, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Honorable Ali Namadi Bebeji, wanda shi yana cikin ciyamomi da suka samu zama ciyamomi a wannan
yanayi na wannan lokaci da aka yi zaɓe na ciyamomi, to kuma Allah bai kaddara masa ya kai ga lokacin rantsuwa ba, Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Profesa Tanko Fage, wanda shi ɗan uwa ne ga Profesa Kamilu Sani Fage. Allah ya yi wa shi Profesa Tanko rasuwa a can Amurka. To shi ma ɗaya ne daga cikin mutane waɗanda suke da himma da ƙwazo da bayar da gudunmowa a fagen da Allah ya ba su. Akwai kuma Hajiya Amina Limanci, wadda ita 'yan uwa ce ga Malam Bashir, wanda aka fi sani da Malam Bashir Wali. To shi ma Allah ya yi wa ita wannan baiwa Allah rasuwa. Akwai mai garin unguwa uku, Malam Ya'u Dattijo, mutumin kirki, mutumin jama'a, mai son yin adalci, to shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Mansur Ismaila, wato ƙanin Dr. Aminu Sagagi, to Allah ya wa shi Mansur rasuwa. Akwai Muhyiddin Dr. Sani Garba Diso, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa, mutumin kirki kuma mai nagarta. Akwai kuma yayar Alhaji Abdulmalik da kuma Alhaji Zakariya'u, wanda shi tsohon head of service ne. To Allah ya yi wa wannan yaya nasu rasuwa, Allah ya gafarta musu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya rahama ga waɗannan mutane, duka ayyukansu na gari Allah ya ba su lada mafi girma a kansa, kurakuransu kuma Allah ya canza su ga lada. Akwai kuma gwaggo ta Gandun Albasa, 'yar sarkin Kano Sunusi Murabus, sarkin Kano Sunusi na ɗaya, ita ma Allah ya yi mata rasuwa, wadda aka yi jana'izarta a ranar Laraba. To muna fata duk waɗannan Allah ya ba su firdausul a'la, ɗan uwansu duk Allah ya ba su lada mai girma, mu kuma Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da wadata da farin ciki. Malam Mansur a ɗan gidan Sheikh Ismaila, wanda ke unguwar 'yan rariya, wanda ƙani ne ga ma'abocin wannan gida kuma abokinmu gaba ɗaya, Dr. Aminu Sagagi. Da haka mu ma muna miƙa sako na ta'aziyya ga Dr. Aminu Sagagi bisa rasuwar wannan ƙani nasa. Dama bara ɗaya ya rasu, Muktari, wanda shi alƙali ne, shi kuma wannan Malam Mansur ya rasu. A wajen su uku ne na jin dukkanin nasu da suka rasu. Duk sun rasu gaba daban-daban. To Allah ya jaddada rahama a gare shi. To mala yau a wasiƙu za mu karanto, duk da lokacin namu ya ɗan ja, tunda mun yi sati biyu muna ɗaukar masu waya. Wannan wasiƙa ta farko ta wata baiwa Allah ce, wadda ta yi tambayoyi guda biyu, duka ta yi ne akan ƙasar. Ta farko take cewa, malam, yaushe ne, kwanaki nawa ne idan mutum ya sauka a gari zai fito, kuma kwanaki nawa ne in ya yi wannan ƙasar ta sauka a kansa, kuma nawa ne zai yi idan ya ci gaba da yin ƙasar har ya juyo. Sannan kuma tambaya ta biyu ita ce idan kamar mutum zai bar garin da ya zo zai koma garinsu a wajen ƙarfe 12 lokacin azahar ya kusa, zai iya yin sallar azahar da la'asar a gida kafin ya fita, shikenan, ko da lokacin da ya wuce can gida la'asar ɗin ba ta yi ba, shikenan, in ta yi ba sai mutum ya sake yin la'asar ɗin ba, ko kuwa hakan ba zai yi ba. To mu a mazhabar mu ta Imamu Malik, inda mutum ya je gari kuma yana da niyyar zai kwana 4 a garin, ko kuma in ya je garin zai yi sallah 20 kafin ya bar garin, to in ya shiga garin nan ba zai yi ƙasar ba, sai dai kawai sallar da ya shiga, kamar yadda wasu malamai suka ce, sallar da ya shiga ya samu ita zai wa ƙasar. Misali, ya shigo garin da azahar, ko ya shigo da la'asar, ko ya shigo da isha, to wannan sallar da ya shigo to ita zai iya yi mata ƙasar, amma daga nan zai ci gaba da cika sallah har zuwa ya koma. Matuƙar dai zaman da zaki yi a gari, ko kuma zaman da mutum zai a gari, in dai zai yi kwana 4 a garin nan, ko kuma zai yi sallah guda 20 a garin nan kafin ya bar garin nan, to in yi shigo garin nan cika sallah zai yi har ya bar gari.
amma akwai malaman da suke ganin cewar idan mutum ya shigo garin dai matafi ne shi zai ta yin kasaro har ya bar gari. To amma dai kowanne mutum ya ɗauka ya yi, an faɗi wannan ne saboda gudun rigingimu, saboda fahimta yanzu da take ƙara faɗi tsakanin al'umma, da kuma malaman da suke ganin sai idan za ka yi kwana 10 a gari ne shine ba za ka yi kasar ba. To ga su nan dai ra'ayuka guda 2 ko 3, ko dai ki ɗauki ra'ayinmu na mazhabanmu ta Imamu Malik, idan za ki yi sallah 20 a gari ko kuma za ki kwana 4 a gari to ba za ki yi kasar ba idan kin shigo garin. Ko kuma ki ɗauki ra'ayin malaman da suke ganin in dai kayo tafiya ka sauka a gari za ka yi ta kasar har ranar da ka bar garin. Amma tambayar ki ta biyu na cewar idan misali mutum zai yi tafiya, yana shirin tafiya sai ko yana airport ko yana tasha ko yana gida zai shiga mota sai kuma ya zama na azahar ta yi, shin zai iya hada azahar da la'asar? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin haka. Idan ya zama da cewa mutum ya zo zai yi tafiya ko a airport ko a tasha ko kuma a gida yana shirin fita, lokacin sallar azahar ya yi to sai ya hada azahar da la'asar sai ya yi, ko da ya isa garin nan la'asar bata fita ba, lokacin ta bai fita ba komai. ana wasu suna cewa ai sai a dan jinkirta sai wajen kamar 3 sai a hada azahar da la'asar din a ci gaba da tafiya, shi wannan ya inganta? Ba dole bane wannan ai. Wannan ana yin sa ne idan a halin tafiya kake. Idan mutum na cikin tafiya sai lokacin azahar ya yi, to maimakon ya sauka ya azahar da la'asar ko ya azahar kawai, to sai ya ƙara gaba, sai idan lokacin sallah azahar din ya yi zurfi kusa da lokacin la'asar to sai ya sauka ya azahar da la'asar. Shi ake cewa jam'u ta'khir kenan. Amma dai ba dole bane, mutum zai iya yin wannan, kuma ba a yin wannan sai in ka kama hanya. Amma idan a gida ne kafin ka tafi sai ka hada azahar da la'asar ka tafiya, ko ka hada magariba da isha ka tafiya. malam wannan kuma wani bawan Allah ne ya rubuto a shafinsa, ya rubuto abubuwan da yawa amma dai a takaice zai takaitu da tambayoyi guda 2. Na farko yake cewa malam da Allah a sauko da karatu, yadda a yanzu malamai suna yin karatu ne mai zurfi, kuma mutane ba su da al'ada irin ta da ta zuwa makaranta su koyi karatu na ƙasa daga malamai na soro. Saboda haka yake roƙon malam, akwai arba'una hadis da umdatul ahkam, yace hadisai ne waɗanda aka tattaro su suka yi daidai da mu'amala ta rayuwar yau da kullum, wanda yanzu da yawa a karatuttuka malamai sun wuce su, akan ɗauko manyan karatu, da haka za ga mutane sun taso suna shauƙin addini suna son su yi dan ba su yi karatu ba, kuma wannan karatu suke bi kawai irin na kasai. Za ga abubuwa da yawa sun dagule sun bar baya, amma suna karatu manya kuma ba sa fahimta. Da haka ya roƙi malam a rinka yin su ko da minti 3 ne, a rinka ɗaukan hadisi da yana ɗayan bayani a kansa, har dai a ce lokacin da za a gama su don mutane su ƙara fahimta, a dawo da ilimin su fahimta kamar yadda ya kamata. Wannan ita ce tambayarsa ta farko. To Allah ya saka masa da alheri, abin da ya faɗa haka ne, kuma magana ce muhimmiya, kuma mun sha yin magana a kan kuma wannan shi ke gina tarbiyya. Abin da ya sa abubuwa suke su kurkucewa, rusa tsari na asali. Abubuwa ne kamar guda 5. Abu na farko, karatu dai sahihin karatu, wanda za a kira shi da suna karatu, wanda zai zama na akwai ƙwari a karatun nan. To karatunmu na zaure to shine karatu na hakika, saboda shine karatu da a mafi yawan lokaci akwai ikhlasi a cikinsa, saboda babu wata birgewa kuma babu wani neman ɗaukaka ko shuhura. Don haka wannan karatu namu da muka gada mun sha faɗa na zaure, shine zai baka dama ka zama malami, kuma shi zai baka dama ka fahimci ilimi, kuma shi zai taimake ka wajen gina tarbiyya, kuma shi zai bayar da kyakkyawar alaƙa tsakanin malami da ɗalibi wajen tarbiyya, wajen ladabi da biyayya da girmamawa. Wannan shi yasa malamanmu mashahurai
waɗanda suke almajiran malam salga radiyallahu anhu da waɗanda suke almajiran malam mujin yawa da malam bahadeji radiyallahu anhu da malam hassan na lungun masaka da ragowar manyan malamai da ba za mu iya kawo su duk gaba ɗayansu ba, irin su malam sabo da shauran manyan malamai da suka gabata, to da irin su malam mai sajen jamus, duk waɗannan manyan shehunai da muka yi, to abinda ya sa ƙasar mu ta tafi akan tsari saboda waɗannan malamai da su da almajiransu sun taho akan tsari irin wannan damu da muka gada na karatun zaure. To amma canjin zamani da kuma canjin yanayi, wanda canjin zamanin nan tun daga ƙarshen yakin duniya na biyu ya taho, amma mu bai zo mana da wuri ba, sai a hankali dinga zuwa, kuma tun daga 1980 to daga lokacin sai ya zama na canji ya shigo ƙasarmu gadan-gadan a guje. To wannan yasa abu na biyu ya zama larura na cewar dole ne kuma a sassauta waɗansu abubuwa, saboda karatun boko ya yi tasiri a kan mutane, don haka mutum ba zai iya jurewa zuwa makarantun namu da suke sun fi tarbiyya da albarka da nutsuwa da ikhlasi da waye, sai ya zama mutane da yawa ba za su iya jurewa wannan tsari ba, saboda kan ka kalli yaro babansa makeri ne ko masassaki ne ko baduku ne ko tela ne, kowace irin sana'a mahaifinsa yake, daga inda ya shiga firamare ya shiga sakandare ya shiga jami'a ko ya shiga makarantar share fagen jami'a, ba fa zai sake komawa ta kan sana'ar gidansu ba ruwansu da ita, kuma ba zai ma tunaninta ba, ofis yake so na gwamnati ko na tarayya ko na kaza abin. To wani abin dinga tahowa yanzu har ya zama na yaro sai shekara 10 ma shi ba zai yi komai ba, saboda sauraro yake ya samu ofis, sauraro yake ɗauke shi a gwamnati, sauraro yake yi in yana da karatu mai kyau masu yake yi tafi federal government kaza. To wannan abu na biyun nan da ya zo, canjin nan da ya zo ya sa waɗanda suka yi karatun boko, har ma yanzu waɗanda ba su yi karatun boko ba za su iya jurewa karatu irin wannan, ka ɗau littafi ka je gaban malami ka zauna a koya maka ba. To wannan shi ya haifar da karatu na jama'a gaba ɗaya, na halka, sai a wayi gari ya zama cewa a zo a zauna, malami na da littafi, ga mutane da yawa, amma masu littafi a cikin jama'an nan ba su ta kara sun karya ba, su kansu masu littafin waɗansu in ana karantawa suna gane abin da ake karantawa, amma fa su ba za su kuma iya karanta wani littafin ba, ko ba za su iya zama malamai akan wannan littafi ba, amma dai suna jin abin da ake karantawa, suna fahimta abin da ake karantawa, kuma idan ana karanta suna kallon bakin kuma suna gane bakin, amma an ka bar su kadai ba za su iya karanta shi ta daɗi ba, saboda ba bita ake ba, sannan kuma da yawa ake yin sa. To da haka wannan ya sa abin da muke fata ba zai yiwu ta daɗi ba. Abu na uku shine wannan canji da duniya ta samu, da kuma ya zo aka zo ana cikin tafiya globalization, duniya bai ɗaya ya yi ƙarfi, duk da waɗanda suke da shi suna cewa bai amfani kowa ba sai waɗanda suka zo da shi. To wannan buɗewar da duniya ta yi ya sa idan ka ce za ka ɗora wa masu karatu su yi karatu irin na da, to ba za su saurare ka ba. Na biyu a cikin wannan shine cewa mutane sun soma jin wani sabon ra'ayi, wani sabon tunani saɓanin yadda mu muka gada. Shi kuma ɗan adam da ya ga abu sabo ko kuma nasa na da ya saba da shi ya riga ya daɗe, ƙila ya gaji da shi, da ya ga wani abu sabo sai ya karɓa. To yanzu an zo ana magana, babu magana a ce za a yi magana kan mazhabin malikiya, a'a kawai magana ce na a faɗa maka hadisi, magana ce na a yi maka bayani, a ɗauko maka ra'ayin kowane irin malami, ko ba hanbali ne ko ba shafi ko ba hanafi, a'a kawai duk wani bayani da shi malami ya gamsu kawai shi zai gaya mu. Da haka ba ruwansa da ko shafi'iya ce ko hanbaliya ce ko hanafiya ce ko maliki, a'a kawai zai maka bayani, ila ma malamin ma ba hanbali ne ko ba shafi'i ne,
misali kamar ibn taymiya, kamar ibn qayyim, kaga duk hanbala ne, kamar imamun nawawi kaga shafi'awa ne, da shauransu. Zaka malami kawai zai maka bayanin da shi yake so ya gamsar da kai, ko kuma shi ya fi sha'awa, kai kuma ka samu sabon abu sai mutane su tafi a kansa. Wannan shi yasa wannan tsarin da kake magana su yi yiwuwa, saboda mutane sun samu sabon abu, kuma sabon nan ya ba su sha'awa. Kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam, duk inda abu yake sabo yana karɓarsa da kyau, musamman in ya ga cewar sabon nan ya yi kama da nasa, ko kuma ya fi nasa sauƙi, ko kuma ya zama na cewa akwai wani abu wanda yake ya rage masa matsaloli, da haka sai ya ɗauke shi. Saboda mai ka ɗauki littafi ka je kana jan baki ana gyara ma, ko ka je ka lankwashe kafa a gaban malami, ko kuma ka yi kaza ko kai kaza, yanzu ka samu wani wuri kawai kana daga zaune ka jingina daga garu, ka miƙe kafarka, ka ɗora littafi a kan cinya, za ka je karatu. Ba littafi za ka je karatu ka fahimta, kuma ya kubutar da kai daga ka zama almajirin wani mutum kamar yadda za ka zama a da. Haka wannan ya taimaka gaya. Sannan abu na 4 ko na 5 shine cewa yanayi da su malami suka samu kansu, ba su yi karatu irin namu na zaure ba, ba su san shi ba. Don haka karatun da suka na yanayi ne na zamani, na tsari na makaranta wanda ake yi, wanda ake da shi formal education. Tsari ne na karatu tsararre, irin makaranta nizamiya. To makarantu nizamiya kuma, wanda ya makaranta arabiya ko wace iri ce, SAS ce, GATC ce, wace ce ta arabiya nan da iyo, da haka ya ɗauko ta ne da tsari na nizamiya. Ko kuma a karatun boko ya yi, shi ma ya taho ne akan tsari na nizamiya. Wannan tsari na nizamiya wanda ake ci da shi formal education ya zo da canjin tunani tsakanin malami da ɗalibi. Da ana cewa wannan karatu ne na rashin kunya, malami ya tsaye ɗalibi a zaune. To ba karatun rashin kunya ba ne, tsarin ilimin ne haka. To wannan tsari na nizamiya da aka zo da shi, wato formal education, sai ya zamana wato ya ba wa ɗalibi wani irin salo wanda yake ba irin wancan salon da aka sani ba ne. Sai ya zamana cewa ya dace da duniya ta karɓe shi, domin wanda ya yi karatu na nizamiya ko formal education yana samun wata daraja da wata ɗaukaka da wata martaba a ƙasa. Sai ya zama wannan martabar da yake samu a ƙasa, wancan tsarin karatu na gargajiya ko na iyayen da magana ko na zaure, babu wannan martabar da ake samu. Da haka sai ya ga cewar wannan ya fi kawo tsari. Tasirin wannan tsarin sai ya sa duk karatun da yake da wannan tsarin, jikinsu zai fi karɓarsa akan ya karɓi wancan tsari wanda yake ba shi da wannan darajar da ya saba gani. To wannan su suka jawo aka ga wannan abun, kuma yana damun mutane da dama, saboda ba a haifar da malamai da suka amsa sunan malanta sosai a wannan, saboda babu dandake karatu da ya kamata, kuma sannan shi karatun baya iya zama. Sai kuma yanzu aka zo aka waye gari, kwamfuta ta zo da suna tsalo, malami ba ruwansa da littafi, da ya zo zai karatu ko da ya buɗe laptop kawai zai dinga kanin karatu yana da ya gama ya tashi tafiyarsa. Ko abin ba irin da ba da za ka haddace ka riƙe, ko a ina ka same ka da littafi ba littafi a shirye kake ka yi karatu. To wannan tsarin ya zama babu shi a yanzu. To da haka sai ya zama na abin da kake faɗa, zamani ya tafi, ba zai yiwu ba. Sai dai kawai wanda Allah ya taimake shi da sha'awar ya je karatun zaure sai. Sannan kuma malaman karatun zauren nan yanzu ba su da yawa kamar da, kuma sun tafi akan tsarin da muka gada, ko ba kowa ne yake iya tashi ya tafi inda suke ba, saboda inda za su je ma zauren yi kankanta, ko shagon yi kankanta, ko wurin za a karatun yi kankanta, ba shi da yalwar da kowa zai zo, ko wajen da zai fakin din motarsa, kuma ya yi cikin lungu ya kaza. Duk waɗannan yanayi sun hana abin. Abu na ƙarshe, abin da ka faɗa kamar da kai magana kan albun hadis, wani abu ne mai kyau. Abin da ka faɗa kuma game da mutul ahkam, mutul ahkam rairayo littafai ne na Bukhari da Muslim ya zo ya haɗa waje guda, kuma ya ɗauko abubuwan da suke muhimmai. Manyan malamai irin su Ibn Daqiq sun yi sharhi a kansa, da ragowar malamai da suka yi sharhi a kansa da yawa,
wanda yake littafi ne shi ma babba, shi ma kansa in muka ce za mu karanta shi za mu zo wurin da shi ma zai zama yana cikin manyan bayanai masu zurfi. to malam ko bulugul maram yake so Ko bulugul maram din shi kansa da ana ganin littafi ne na yara, eh da bulugul ahkam da bulugul maram duk littafi ne da aka yi su dan yara. Bulugul maram dan yaro aka yi shi dan shekara 12-14 shi aka rubuta littafin, amma babban littafi ne na kai la'akari da littattafan da suke sharhi a kansa da kuma ilimin da ya kunsa. Amma dai ala iya halin yanzu muna karanta littafin a bai shehi malam sani kafin ga radiyallahu anhu, wanda ba mu gama ba yanayin al'amura suka sa muka dakata za mu dawo mu sauke shi. To kuma babu laifi mai nan gaba mu ga yadda za a dinga tsarma ko arbon hadisi ko shi ahkam. Haka littafai irin kamar ga risala misali, ba ka da wani littafi da za ka iya ɗaukowa da ya fi littafin risala inganci, ko sai bukhari bai fi littafin risala inganci ba, amma ba zai yiwu kowane mutum ya iya zama ya saurare shi yadda ya kamata ba misali. Sannan ko irin su iziya da aka yi su da sauki, ko irin su askari da suke da sauki da shauransu, bare ka ce wani mukutusa wanda yake babban littafi ne da yake bukatar nutsuwa da shauransu. Dole mu haƙura da zamani ya canza, wanda Allah ya sa yake ganin yana son rayuwa irin tamu ta da, to kaga wannan ya kamata a inganta wannan hanya, a koma makaranta. kuma na faro da irin su ahlari A halari, a shumawi, iziya da gosu a musulman salik waye. To amma matsalar shi ne zamani ya riga ci, ko a makarantun islamiyya yanzu ba sa bi ta kan waɗannan. Wato dole abu ne da yake bukatar a samu haɗin kai tsakanin hukuma ta ilimi da malamai da kuma su mutane, yadda za a girmama waɗannan karatuttuka namu na zaure, wanda zai ba mutane sha'awa da karɓuwa a kansu. Alhamdulillah har yanzu akwai malamai, kaje manyan gidajenmu har yanzu kaje kamar irin gidan su shehu da gola radiyallahu anhu, har yanzu ana karantarwa irin gidan su malam sani kafin ga shehu sani kafin ga ana karantarwa. In ka tafi sanka malladan nan ma gidan malam sarga har yanzu su ma ana karantarwa. In ka shiga cikin lungunan mu ma har yanzu ana karantarwa, sai dai ba kamar da can da mutane suke abin nan ba. wanda mana dacen idan mutum komai matsayin da ya kai na malinta, in aka waiwaya za a ce shi almajirin waya gurin waye karatu. To yanzu babu wannan, sai dai ikon Allah. Yanzu kuma zamani ne ya canza. Shine abin da Dahadawi ya faɗa, shehul azhar ne ya rasu 1940, bayan gama yakin duniya na biyu ne, 1946 ya rasu ne, ko 1944 kafin a gama yakin duniya na biyu. Amma ya yi bayani cewa zamani canji ya taho, kuma duk wanda yake son a fahimci addini sai ya sauƙaƙa shi, kamar yadda muke sauƙaƙa a fahimta fuskar nan. Sai ka sauƙaƙa shi yadda mutane za su karɓa. Yace saboda zamani ya yi wannan magana kafin a gama yakin duniya na biyu, ya rasu 1943 ne ko da 44, na manta yanzu shekarar da ya rasu. Shi Sheikh Dahadawi babban malami ne, shugaban jami'ar azhar ne. Yace lokaci ya canji ya taho, da haka duk wanda yake so ya karantar da addinin musulunci, in bai karantar da shi da hanya mai sauki ba, to za a bar masa kayansa. Kuma haka ne, matasa yanzu idan ka zo ka ce kana son matashi ya zo ya zauna a karatun zaure, a biya masa a ci dan kaɗan wani ɗan darasi zai karanta, daga can ya je ya zo na awa ɗaya na ta karatu sir, wannan kuma ya ga ya zo ya yi minti 2-3 an ce to iyalan ya isa, sai gobe ka je ka biya, sai ya ga to sai ya dinga duba shafin ma, saura kwanan nawa gaba wannan shafukan. Kana karatun yana ƙara buɗe, daga shafi nawa aka yi, shafi nawa ne ya rage, kullum haka yake ta dubawa. To kaga yanayi ya canza, dole mu karɓi canji, kawai sai dai yaya za mu dinga haɗa canjin. Shi sa kullum za a ji muna faɗin manyan shehunanmu waɗanda suka ba da gudunmuwa a wannan ƙasa tamu, irin su malam inuwa na mayanka, limamin zawiya, da ɗansa malam sadiku, wanda har yanzu gidansa gidan karatu ne, ana karantarwa ga 'ya'yansa nan da ragowarsu da suke karantarwa, malam karami, malam balarabe da shauransu. Duk waɗannan shi sa muke ta faɗan sunayensu, saboda kada a manta su
wanda bai san su ba ji kamar ma ba a yi su ba, alhali kuma an yi su sun ba da gudunmawar da har yanzu fafutuka ake ayyuka musu. Kuma da duk wani ɗalibi ko wani malami almajirinsu ne ko almajirinsu ko almajirin abokinsu. To amma bayan da zamani ya canza, in ma ba mu karɓi zamani ba to zai tafi ba mu, dole mu karɓe shi mu ga yadda za mu sulka, mu ga ya za mu sulka. Kamar misali matsala ce da muke fuskanta yanzu, ana kashe makarantun allo, ana makarantun islamiyya suna ba a zo kansu ba, su kuma suna sa yara suna haddace Qur'ani, amma haddan an samu abu uku: ga ɗanye tilawa, ma an yi hadda ɗanya ce, wata kuma ba a ma yi hadda Qur'anin ba, amma saboda bikin da ake gasar bikin za a zo a yi. Sannan kuma in ma ba wani abu na uku shine yaron ma da an ce an yi bikin yaye su, ba shi ba sake koma makarantar bare ma ya zo ya sake karatun ya kwari ya taimaka. Sai yan kaɗan ne suke koma su ci gaba da karantar a makarantar islamiyya saboda suna da sha'awa ko ba su da abin yi. To da haka wajibi ne mu zauna mu karanci zamani ya canza, to ya za mu fuskanci zamani. To nan ne magana. Ko shi kansa karatun boko da yake da gata, yake da ofis, yake da albashi, yake da ritaya da gratuity da pension, shi kansa yanzu karatun bokon ya zama larura kuma ya zama matsala. Kuɗin makaranta, kuɗin registration, kuɗin littafi, kuɗin kaza, waɗannan kuɗin da aka lillika a kansu sun zama matsaloli. Gatan nasa ma shi kansa, da na gwamnatin da na private din, duk gatan ya zama yana da launi. Kuma kishin karatun ya zama sha'awa, ya tashi daga kishi na karatu na da zaka ba shi da kwari yadda ya kamata. Wanda ya firamare a da ya fi dan sakandare haɗin university a yanzu. To kaga yanzu irin su samu da bello ai da yan diploma ne, amma matsayin karatunsu da kwarinsa daidai ke da wanda yake da PhD a yanzu. Ga su dan masani, duk waɗannan na ga diploma ne ko NCE ko dan kwas da suka yi, wani ma sakandare, wani ma firamare yi. Amma matsalar shi ne cewa abin ya sununuce, zaƙin da gardin na karatun bokon ya zama ya salanci. To kuma gashi yanzu kowane yaro so yake tafi ƙasar waje iyo karatu, in ya dawo kuma ba aikin da zai yi. In babansa ne tura shi, ya dawo bayan a ganin me zai da ofis, so yake zama bature. In kuma na gwamnati ta tura shi, ya dawo so yake zama ya samu na babban ofis. In kuma dan sanda ya shiga, so yake fito da matsayi na SP ko kuma wani ASP ko wani kaza. In soja ne so yake fitar da wani captain ko da wani kaza ko kanar. To kowa idansa ya tafi sama. To in ka ce za ka yi rigima da tafiyar zamani, sai baka tsaye, ba zai kuma sake wai goka ba. Haka sai a yi haƙuri, dole mu tafi a haka, sai ka yi haƙuri. Tambayar ta biyu. Ta biyun ma malam sai dai a takaita, tana kama da wannan cewa malam rashin samun kwakwaran ilimi daga tushe yana jawowa yanzu, musamman a kwanakin nan, wani abin da ya bashi takaici. Yace akwai wani babban mutum wanda ya mutu a nan Kano, yace kuma aka zo addu'a ta ranar uku, ƙungiyoyi na malamai, irin ƙungiyoyin nan na masu addu'a, suka shigo wajen nan. Babban wanda yake addu'ar, kowa kamar yayi kuka yana zaune. Yace sai aka ce waye shugabansu, wani ya ɗaga hannu yace shine shugabansu. Mai addu'ar ne yace a ƙarya ne, ni ne. Ya miƙe da gudu ya to ya daina addu'a. Kuma aka je wajen shiga, suka rinka kokawa, ana faɗa, ana wani kai ba da kai aka gayyato ka ba, wannan yana wai shi ma ba kai aka gayyato ba. A ƙarshe dai aka yi sulhunta su, suka shiga, suka karɓo kuɗin, suka zo suka zauna suna kokawa karɓar wanda ake na sadaka na yara. Kuma suka fita waje suka ce da mara, aka ringa dambe da duka da kokawa akan rabon kuɗin. Ce kuma ƙungiyoyi ne na malamai masu yin addu'a nan. Sai ce shin malam, ya kamata malamai a ringa faɗakar da waccan bayani na addinin musulunci wanda ya haramta akalu bi shafa'ati aw biddin, wato ci da ceto ko kuma ci da addini. Dan idan ba ana irin wannan faɗakarwa ba malam, shi babban abin da ya bashi takaici, akwai manyan mutane da suka zo, kamar wanda ya mutun daga Abuja, daga duk sassan Najeriya, kuma a Kano ne suka tsaya suka ƙura ido suna kallon yadda malamai da rawani suke dokuwa akan
kuɗaɗen da aka ba su ne ma suke ƙoƙarin raba su. Da Allah mala a ja hankali ko dai a daina wannan ƙungiyoyin ko kuma a musu wa'azi akan wannan haramcin ma ci da addini, su samu sana'a amma ba wannan ba. Allah ya agaza mana. Wato Allah ya ji kan malam Sada radiyallahu anhu da ya yi ta ƙoƙarin nuna wa mutane maganar addu'a a sadaka 3, 7, 40 shekara da shawararsu. Allah ya ji kan shi ma Tijjani almajirinsa wanda shi ma ya rubuta littafi da Allah ya ji kan shi ma sanata kuma. Duk waɗannan abubuwan sun yi magana a kan abin da ya kama da wannan, amma ba su samu dukkan kunnuwa sun saurari su a wani lokacin. Wato wani abin tausayi da yawa yake, wato wani ciwo ne wanda ya shiga cikin wato malanta. Wannan ciwon da ya shiga cikinta wato ya sa wato malami ya zama ya ƙasƙasta, kuma baya ji a ransa cewa ya ƙasƙasta, wato ya zama ƙasƙastacce, baya jin cewar in ba annabi bane kai to ba ka da daraja irin ta malami, baya jin haka a ransa, baya jin wannan. Na farko dai akwai wato sharri na bature da ya zo ya raba tsakanin wato karatun addini da na boko, fifita wannan ya kyale wannan da kansa ya sururuce. Na biyu akwai sharri na canjin zamani da saraki da suka zama cewar ba su da iko, ya zama da cewar mutane sun yi tawaiwai, malamai ba sa hannun saraki, ba sa hannun gwamnati. Gwamnati ta sa'a ta so ta cefe wasu, ko kuma saraki sun cefe su ba da za su yi da su, sai dai su yi musu addu'a Allah ya ba su sarauta, Allah ya kare su daga musifa. To su kuma kansu sarakin a wancan lokaci su ma suka so ma zaɓi sanka, su zaɓi malaman da suke gani kamar tuwon tishe ne, su kusanta su da su, waɗanda suke ganin malaman da suka san kansu ne su jefar da su gefe guda. To irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma aka waye gari ya zama na da can malami yana jin daraja, yana kiwon dabbobi, yana da gona, kuma yana da wani cikin almajiransa mai ikhlasi da zai dinga ɗaukar ɗawainiyarsa da kula da rayuwarsa, da haka yana jin wannan ƙasaitar. Duk aka rushe waɗannan. To ana nan kuma sai ya zama cewa su mutane da aka zo wajen maganar addu'a sadaka 3, wani lokaci a je a canzo sabon kuɗi a yi wane ne, ana ta rabo. Sai ya zama to malami ba shi da wata sana'a da zai dogara da ita, hanyar samun kuɗinsa duk an fillita, ba shi da kima, ba shi da daraja, ba shi da sana'a. Da haka duk inda ga zai samu kuɗi dole ya tafi, saboda ya rike kuɗin laraba ne an hana, ba a bada kuɗin laraba. Sai ka ga an fi ba wa makaranta kuɗin tam, an kashe kuɗi, amma kuɗin laraba ba zai fito ba. To wannan malami ya ka daga kaskastar da rayuwarsa, shi kuma ya kasa samun wanda zai taimake shi ya ɗaga, har sai ka ga malami duk yawan kuɗin da yake da shi, yana da kuɗi, yana da kadara, yana da gida, yana da komai, amma wannan ciwon kaskascin na raina kai, na kwaɗayin abin duniya ya isa. Misali yanzu gwamnati kuma ta zo ta siyasa, ita kuma sai ta kwaso malamai ta raba musu kuɗi ta ce su yi addu'a. Da can an sani ana yin, amma yanzu misali a da wani bako har aka yi juyin mulki ya sauka daga mulki, waɗannan manyan malaman da ya zamani da su nawa ne suke zuwa gidansa? Shi ya ma isa ya zo ya ce kawai kira su ko yaushe ya gana ma, ko yin kira su ba su kuɗi. Amma wani alherin da gwamnati take yi wa malamai a da, lokaci ne so 3 da damina da kaza, lokaci 3 ne, har gida ake kai wa malami. Amma yanzu shi za a kirawo ya zo a zaunar da shi kamar wani mai jiran siɗi, ya zauna kamar wani mai bara, ya zo a bashi abin nan, ya jujubi ga ƙasa tana da bukatar addu'a, amma ba wani mutum da yake da kishi a ransa ne ya tashi wa ƙasarsa addu'a. Abin da yake tsammani gwamnati ta sa shi ta biya shi, saboda ita kuma gwamnatin ta riga ta ɓata shi da duk wani abu da za ta kira malami ya yi, to za ta kira shi ne a matsayin yi addu'a ya samu kuɗi. Shi ma kuma in ta kira shi kuɗin yake sa rai zai samu.
in bai samu ba kuma ya tafi yana jin haushi. Kuma ya zama da cewa aka zo aka jawo malamai aka shigo da su cikin gwamnati, sai ya zama su kansu malaman ba abin da idan su yake so irin su ga ana yi da su a gwamnati, suka zama da 'yan siyasa da su kowa so yake ya ga ana yi da shi, ana damawa da shi a gwamnati, kuma baya iya ganin kimarsa tana zubewa domin yana gani yana samun kuɗi, yana samun girma, yana samun, ko da a gefe guda masu gwamnatin za su zazzage shi, su ɓata shi, su tsine masa, su yi masa kallon kare, amma shi a wurinsa tun da yana samun kulawa da girmamawa ko yana samun kuɗi, shikenan sai ya zama da cewar wato an mai da su ba su da kima. Ta haka wato wannan abin da ka faɗa haka ne, amma aiki ne ja, aiki ne ja, saboda wato an karya malanta a wuya, an karya ta a ƙugu, kuma Allah ya taimake ta saboda tana da ƙarfin rai, malanta ba za ta mutu ba saboda ta addini ce, kuma Allah yana son ta. Ko a addinin kiristanci akwai wannan matsalolin, ba wai addinin musulunci ne ba, wannan matsaloli ga su nan a addinin kiristanci, ga su nan a addinin musulunci. Malaman musulunci na nan cikin wannan matsala, malaman kirista suna nan cikin wannan matsaloli, an damalmale wannan kuma tun daga lokacin da aka juyin juya hali na addini na France, su daga na aka karya martabar malanta kiristanci, ya zama aka zo aka ɓaɓɓallata, aka yi ta samun tsinkewa, wannan ya ja nasa, wannan ya ja nasa, to haka su ma musulmi suka samu kansu. Sai ya zama da tun lokacin da su ibn jauzi suke magana kan malam fada, waɗanda suke malamai burin su kawai su gansu a fada, wannan tun fiye da shekara 1000 ake fama da wannan matsala. Wato sai babban matsalar da muke fuskanta shine ko gwamnati ce ta zo ma in ba za ta dinga irin wannan ba, to ba ta da kima. Sannan su kuma waɗannan mutane da za a zo a yi mutuwa a sadaka uku a yi waye, su sun ɗauka ibada ce, amma kuma duk da cewa ibada ce, maimakon su abinda za a kirawo masu wadata, duk wanda aka yi wa rasuwa in ma sadaka uku zai ya je ya kai wa malamai inda suke kawai ba su kuɗi su je su yi addu'a, ba sai ya kirawo su gidan da aka yi mutuwa ba, da zai yiwu. To matsalar shine su ma attajirai suna jin daɗi a zo su tara wannan sadaka uku, sadaka bakwai, sadaka 40, sadaka shekara, saboda su ma wata ɗaukaka ce, saboda attajiri yana son yin rayuwa irin ta saraki da jama'a, da aka yi zo ya kirawo malaman su zo gidansa. Amma da zai yiwu mutane su gane ma za su sadaka uku su ko sadaka bakwai su ko 40 ko shekara, su je inda tsangaya take ta malaman Qur'ani su bayar su ce a karanta Qur'ani, ko su je makarantar islamiyya sai a rabawa yara su yi karatu su yi addu'a, ko su samu duk malaman su ga dama ce ga wannan aji da wannan yawa dan uwan mu wani da ya rasu addu'a. To amma saboda tarihin wannan sadaka uku da bakwai da 40 da goyon bayan da suka samu daga wajen malamai, da kuma amfanin da ake samu, da kuma rigingimin da aka zo aka yi a kanta ta wannan sadaka uku bakwai 40 shekara, to sun wannan rigingimin sun ƙara musu amu, da can sun yi baya. To raunin tattalin arziki da kuma ƙara karya martaban malanta da masu mulki suke sanyi, musamman 'yan siyasa, saboda waɗanda suke tsoro mutum biyu ne, malamai da saraki. To burinsu shine su karya, to sun karya saraki, to yanzu burinsu shine su karya malanta, ko da gangan suke ko ba gangan suke ba dai, hanya ce ta karya malanta suke bi, saboda ba wanda suke jin tsoro kamar malamai da saraki. To saraki yanzu an karya su, to yanzu malamai ne suke kan hanya a karya su, ko malamai sun kasa fahimta cewa so ake a karya su, ya zama da cewar ɗan siyasa ya rawa gaban hatsi. Sannan kuma attajirai su kuma su taimaka wa malamai su fita daga inda suke ciki, su ma ƙara tsoma su suke yi a cikin ruwa. Wato aiki ne babba abin da ya faɗa, ba wai abu ne mai sauki ba, wannan kawai shimfiɗa aka yi. Aiki ne da sai an samu shugabanci wanda yake ganin darajar al'umma, yake ganin darajar ɗan adam, da zai sa kowa a mahallinsa, kowa ya koma inda yake ya yi rayuwar da ta dace da shi, kuma a karrama shi. Wannan ce matsala. Wala akwai sauran tambayoyi, ina gani sai mu ɗauke su zuwa mako na gaba insha Allah, saboda lokacin namu ya cika daidai. Amin amin.
To a madadin masu sauraro da hukumar rediyo a karmakalla muna jaddada godiya, muna fatan Allah ya saka da alheri. Allah ya agaza mana. Amin. To a madadin abokan aiki na waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman a tashar mu ta ɗaya Abdulkadir Salisu Gwangwazo, da kuma tashar mu ta biyu Kamal Sharif Lawal Adam, sai kuma wanda ya saba ɗaukan mana a kuke gani kai tsaye ta peji na Facebook, wanda ake ganin mu kai tsaye da tun lokacin da aka fara har kuma zuwa yanzu da za mu sallama, wanda Malam Alkasim Yahaya unguwa 3 yake ɗaukan mana. A madadin dukkan ma'aikatan gidan rediyon jihar Kano da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni da na shirya na gabatar Nuhu Gudaji nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ba mu alherinsa.